hujja nan aikin alkalai ne, babu hujja to ba a samun dalili. A yau ne wannan kotu mai adalci za ta ci gaba da sauraron shari'ar Hajiya Hadiza da Hajiya Maryam, wacce ake sauraron shari'ar akan gida na naira miliyan 900, wanda Hajiya Hadiza take ikirarin Alhaji Hadiza kada ya mallakawa ɗansa Haidar kafin ya rasu. Ita kuma Hajiya Maryam take inkarin haka. Ya mai girma mai shari'a. Wacce ake ƙara akwai hujjar da ta tabbatar da cewa marigayin ya mallaka wa ɗanshi wannan kuɗi ko dukiya? Akwai, ya mai girma mai shari'a. Kotu tana sauraron ka. Mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu ta ba wa Alhaji Yusuf da kuma Alhaji Sule Famfo dama domin su miƙe a gaban kotu. Alhaji Yusuf da Alhaji Sule Famfo su fito gaban shari'a. Ina so kowa ya gaya wa kotu sunansa da kuma alaƙarsa da marigayi Alhaji Hadi Jakada. Ni sunana Alhaji Sule Famfo, ni kuma aminin marigayi Alhaji Hadi Jakada ne. Ni sunana Alhaji Yusuf Sani, ni ma aminin marigayi Alhaji Hadi Jakada ne. Alhaji Sule Famfo, me za ka iya gaya wa kotu game da kyautar da Alhaji Hadi Jakada ya wa ɗansa Haidar? Ya mai girma mai shari'a, ni shaida ne akan Alhaji Hadi da ya yi wa Haidar kyautar wannan gidan. Domin a gabana aka yi kuma haddasa hannuna akan wannan takardas. Kai fa Alhaji Yusuf, me za ka ce? Ni ma shaida ne cewa Alhaji Hadi kafin ya rasu ya mallaka ma Haidar wannan gidan, saboda akwai sa hannuna ma a takardar da aka yi. Mun gode, za ku iya koma ku zauna. Na fahimta akwai wani boyayyen sirri sai da hujja. Ya mai girma mai shari'a, zan gabatar da shaida ta biyu. Ya mai girma mai shari'a, wannan takarda ce wanda marigayi Alhaji Hadi Jakada ya rubuta domin mallakawa ɗansa Haidar gida tun yana da rai. Ƙaninsa da kuma lauyansa duk suna da kwafi na wannan takarda. Ya mai girma mai shari'a, akwai shaidu guda biyu da zan sake gabatar da sunan gaba insha Allah. Ko masu ƙara suna da abin cewa? Yana da shi, ya mai girma mai shari'a. Ina so kotu ta bani dama in gabatar da shaida da zai tabbatar da cewa Alhaji bai ba Haidar gidan da aka ce ya bashi ba. Kotu ta baki dama. Na gode, ya mai girma mai shari'a. Ina so a gabatar min da barrister Sagir. Bata san cewa barista ma mun gama da shi ba, sha. Lisi yan wahala. Sai da hujja, a komai sai da hujja. Ko za ka gaya ma kotu sunanka da aikinka? Sunana barrister Sagir, ni lauya ne. Menene alakarka da marigayi Alhaji Hadi Jakada? Ni lauyansa ne. Duk wasu sirrika da suka shafe shi na harkokin kasuwancinsa babu wanda ban sani ba. Duk wata takarda da ya mallaka wani ko ya bayar to ina da kwafinta. Kana da masaniya akan cewa kafin marigayi Alhaji Hadi Jakada ya rasu ya bai wa ɗansa Haidar gida a Tudun Yola? Ba ni da masaniya akan haka. Gidaje guda 7 Alhaji ya kyautar kafin ya rasu. A cikin guda 7 nan da ya bayar babu Haidar a ciki. A tare da ni akwai
waɗanda ya bawa gidajen a rubuce kamar yadda kotu za ta iya gani. Mai hankali ne baya komai sai da hujja, don babu hujja sai kaga an fada a danja. Na lura ko mara gaskiya in ya zo da hujja, shi za a duba sannan a ba shaja. Alsamu dace. Takardar da aka gabatar da kotu ba rubutun Alhaji bane. Wannan takardar da na bai shine ainihin rubutun Alhaji. Idan sun yi musu su kawo wata takardar da irin rubutun da yake jikin wannan takardar. Ni na tabbatar wannan takardar ita ce rubutun Alhaji. Na gode barsa Sagir. Za ka yi komawa ka zauna. Na gode ya mai shari'a. Na gode ya mai girma mai shari'a. Masu ƙorafi idan suna da magana kotu ta ba su dama. Ya mai girma mai shari'a, na so a bani dama domin gabatar da shaidata ta ƙarshe. Kotu tana sauraron ka. Alhaji Mutari, muna buƙatar da ka gabatar da kanka a gaban kotu. Ya mai girma mai shari'a, sunana Alhaji Muntari Jakada, kuma ni ƙani ne ga marigayi Alhaji Hadi Jakada. Uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi, na kuma imanin na tsaya a wannan kotu domin in tabbatar da gaskiyar abin da na sani. Me ka sani game da Alhaji Hadi Jakada da abin da ya mallaka da kuma harkokin kasuwancinsa? Babu abin da ban sani ba. Tun da Alhaji ya kwanta ciwon ajali ya miƙa min komai a hannuna. Babu wani abu nashi wanda ban sani ba. Ya mai girma mai shari'a, duk wannan abubuwa a gaban iyalinsa aka yi, wanda duk suna nan. Gidaje guda nawa Alhaji Hadi Jakada ya mallaka kuma guda nawa ya kyautar? Gidaje 28 ya mallaka kuma ya ba da kyautar guda 7. Gaya mana waɗanda ya baiwa. Daga cikin gidajen da ya bayar akwai guda ɗaya wanda ya ba Bilkisu, wacce kanwace a wajenmu. A yanzu haka kuma ba ta da lafiya, tana asibitin Dawanau, tana karɓar magunguna. A cikin waɗanda ya ba wannan gidaje akwai Hafsatu da Maimuna, sai kuma ya mai girma mai shari'a Kawu Isa, sai kuma Malam Mustapha da kuma Malam Dauda. Ya mai girma mai shari'a sai kuma Alhaji Sula Famfo da Alhaji Yusuf. Ya mai girma mai shari'a, wa'annan su kaɗai ne wanda Alhaji ya mallaka wa wa'annan gidaje, kuma da hannunsa ya yi rubutu ya miƙa musu wannan gidaje, muka kuma zama shaida. Kuma da hannunsa bayan ya rubuta shaidar ya ba su wannan gidaje ya miƙa musu. Kuma ni kaina ina da kwafin takardar nan da ya bar basu, a yanzu haka ina tare da ita. Cikin waɗanda Alhaji ya mallaka wa gidajen ban ji kasa Haidar ba. Barista, aida ya bashi, da za ka ji jerin sunansa a cikin waɗannan sunaye. Ya mai girma mai shari'a, daga ni har lauyan Alhaji, babu wanda yake da wata takarda ko wata shaida da Alhaji ya mallaka wa Haidar wani gida a ko'ina ne. Kuma wannan takarda da aka bayar, takarda ce ta bogiya mai girma mai shari'a. Takardar da barista ya bayar, ita ce takarda ta gaskiya. Za ka yi koma ka zauna. Godiya nake ya mai girma mai shari'a. Na gode ya mai shari'a. Masu ƙorafi idan suna da magana kotu ta ba su dama. Ina da shi ya mai girma mai shari'a. Kowa ya ga yadda Allah ya ikonsa a wannan kotun?
mun gode wa Allah da ya taimaki marayu a lokacin da ake niyyar cutar da su. Don haka muna roƙon wannan kotun mai albarka da ta yi duba da hujjojin da aka kawo mata akan wannan kes. Da haka nake so kotun nan mai albarka ta yi duba da hujjojin da muka kawo a gabanta da ta maida wanda aka zalunta haƙƙinsu. Na gode ya mai girma mai shari'a. Ya kuma lura hujja nan aikin alkalai ne, babu hujja to ba a samun dalili. Hujja wai sai da hujja. Duba da nazari da kuma hujjojin da aka gabatar a gaban wannan kotu, kotu za ta yanke hukunci. Bayan nazari da wannan kotu mai albarka ta yi, marigayi Alhaji Hadi Jakada bai mallaka wa ɗansa wannan gida ba. Dogaro da hujjoji da lauyan Alhaji da ɗan uwansa suka gabatar wa kotu. Kotu bata gamsu da cewa ya bai wa Haidar wannan gida ba. Don haka kotu ta soke wannan da'awar tasu. Kotu ta tabbatar da cewa wannan gida yana nan a matsayinsa na marayun da aka bari. Ka bar wa Allah sai maka komai lokaci ne. Ma'ana yana cikin gado da za a raba wa waɗanda za su gaji Alhaji. Babu hujja to ba a samun dalili. Kuma kotu tana gargaɗin kada su sake yin da'awa makamancin wannan a nan gaba. Wai sai da hujja. A gurin kalami guda ake samar da hujja. Me hankali ne baya komai sai da hujja. Don babu hujja. Su kuma waɗanda suka yi shaidar zur, kotu ta ɗaure su a gidan gyaran hali, ko kuma su biya tara naira 100,000. Abashaja alsamu dace a hairar mumije da hujja. Hujja. Daga ganin yadda bakinki yake motsi na san akwai labari. Sosai kuwa. Kamar ya kenan? Saboda na yi winning cases daban-daban. Amma a duka cases ɗin da na winning a can baya, ba case ɗin da na ji daɗin winning ɗin shi kamar wannan. A gaskiya ko me yasa? Saboda ɗan tsako ya kare giwa. Ban gane ɗan tsako ya kada giwa ba. Kin san wasu lokuta akwai maganan da in aka faɗe shi gwara a bashi inda yake. So zan iya cewa mu bar wannan magana. To na gode sosai. Ni ma na gode. Masu kallon mu kamar yadda muke sanar da ku cewa yau dai za a kawo ƙarshen wannan shari'a ta Alhaji Hadi Jakada. Sai ku biyo mu don jin yadda gaba za ta kasance. Mun gode. Ranka daɗe, aiki nake so na ajiye. Laleta ta matar resigning. Aiki zaki aji. Salma, me ya faru? Ko da ki whatever, wannan ba hurumi na bane ba. Sannan aji aiki ba nan office zaki aji aiki ba. Sai da kwata zaki je
ki layin complaint ɗinki ko kuma duk ki faɗa musu dalilan ki na aji aiki sannan sai su baki signal a tabbatar da komi sai ki tafi abinki amma ba nan office ba. To shikenan dai. Yawwa can ya kamata ki je. To na gode. Yawwa na gode. Hajiya. Barista Sagir da kawo mutari sun ci amanar mu kuma sun cuce mu. Laila, tun da nake a rayuwata ba a taɓa cin amana ta an yaudare ni ba sai yau. Alhaji Muntari da barista Sagir sun yaudare ni. Me yasa tun farko ba su gaya mun ba sa tare da ni ba? Me yasa tintini ba su gaya mun ba suka rufe ni? Hajiya, bai kamata fa kyale su ba. Ya kamata su girbi abin da suka shuka. In kyale su Haidar? Ai wallahi tallahi ba zan kyale su ba. Tabdi. Hajiya. Ina batun 2 miliyan ɗin da aka ba mu barista Sagir. Laila. Kina nufin ya ci bilis? Wallahi sai ya dawo da su. Ai ba uban shi ne ya nema mana kuɗin ba. Hajiya, kasancewa wannan al'amarin ba ɓacin rai ya kamata ku yi ba. Murna ya kamata ku yi da gode wa Allah da ya tsiratar da ku daga faɗawa wuta. Sannan hamshakiya. Mandiya kuma ba? Isa shi ya aurar da ka. Wai ke ba za ki daina zagin mu a gidan nan ba? Ba za ki daina zagin mu ba? Ba za Ni kin sani ina kama ki ai. Ba wasa nake miki ba. Na fahimta akwai wani boyayyen. Assalamu alaikum. Wannan ita ce ranar da kika jima kina jiran ta zo miki domin ki kunyata na idan duniya. Tabbas ga ta zo. Kin ci mutunci na. Kin kunyata ni. Sannan kin tozarta na idan duniya. Burin ki ya cika ko? Barista, wace irin magana kake haka? Kar ki gaya min wannan magana. Kar ki nuna min baki san me nake nufi ba. Kar ki nuna min kamar baki sani ba. Yanzu barista menene laifina akan gaskiyar da Allah ya bayyana? Bai kamata a ce kana ɓata ranka akan abin da ya faru ba. Hawa Samira, I'm highly disappointed in you. A ce kin zaɓi ki faranta wata, ki bakanta wa mijinki. Mijinki wanda ya ɗawainiya da ke. Tun lokacin baki san wace ce ke ba. Tun lokacin baki yi tunanin cewa za ki kai inda kika kai ba. Ya tsaya miki har kika kai matsayin da kike a yanzu. Mijinki da ya zame miki tsani da kika hau kike hango duk inda kike tunanin kin hango. Mijinki wanda ya zame miki haske a cikin rayuwarki. Barista, abin ya kai har da gori? Ai ban fara ba, baki ma ji komai ba. Ai tun da kika sa kafa kika yi fatani da alkhairin da na kawo cikin gidan nan. Wallahi ba fara komai ba. Barista ka bani mamaki. Tukunna ma. Bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma ba ta ɓuya ba. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Kore and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori, farin cikin masu gida. Dan Allah ya ruwa ina neman shagon Baba Gana ne, Borno Family inda ake sayar da turare. Allah sarki, ni ma yanzu haka daga can nake. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Kaga na sake dawo. Hajiya na kin sake dawowa. Wow, masha Allah. Lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Baiwar Allah, ai yanda nake jin shagon nan ya wuce haka ma. Kai. Ina da tabbacin zan samu dukkan abin da nake bukata a cikin shagon nan. Insha Allah Hajiya, duk abin da ake so za a samu da izinin Allah. Bawan Allah, ni amarya ce da zan amarce nan da wata 2. Shi yasa na zo ka bani turaruka na gida, na kaya, na shafawa, kai har da wanda zan sa a kofar gidana domin samun inganci a cikin zaman aure na. Sannan kuma abu mafi mahimmanci ka haɗa ni haɗi na musamman. Wannan ita ce kabasa spray. Ana fesa ta cikin wardrobe kamar kayan ki an kawo miki daga wajen dry cleaning kin jera su sai ki bi su da wannan kabasa spray din duk ki feffece su haka. Sai wannan sabulun na dilka ne. Kawai zaki aje shi a bayi kullun ki rika wanka da shi da safe da daddare. Idan kin yi sati ɗin kina wanka da sabulun kamar kin yi dilka. Wannan kuma na chef ne. Zaki ƙara chef in kana so ka ƙara chef ɗinka sai ka yi amfani da wannan. Shi ma ɗaya da safe ɗaya da daddare. Kwana 3 yake fara aiki. Sai wannan na breast ne shi kuma ci haba da safe da daddare ko da sun kwanta. Haka zalika wannan kuma jigidar kawai zaki daura a baki ta Maiduguri ce akwai sanadarai a cikin ta. Ok, sai wannan royal jelly na shekara ɗaya ne ana iya baki rabi ko kuma tunda ke amarya ce kawai ki sai kwantina ɗin gaba ɗaya. Zaki sha ɗaya da safe ɗaya da daddare yana sumucin lumi haka zaki ga jikin ki ya koma. Ok, to ga fara humra. To ai nesa ce ta zo kusa Hajiya. Ai idan kika zo shagon Baba Gana duk kayan da kike samu Dubai ko Saudiya muna kawo su da insha Allah da izinin Allah kuma cikin farashi mai sauki. Adres din mu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Prevail. Za ku iya samun mu a nambobin waya kamar haka. Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aiki na cikin kuzari. Ni makeri ne, ina aiki na ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aiki na cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aiki na cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aiki na cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori? Rizoli Creamer ita ce ta ƙwarai. Rizoli Creamer ita ce zaɓi na. Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya. shafawa shine man nunawa mai sanya jiki yayi luwai-luwai ya kamshi kake kallo kaga fata na shike kaga mata na baza ka fasa irin wannan kyau haka gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirri man shafawan hayal pomade shine sirrin fata na ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da bukata a koda yaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko ina a kasar nan. Domin neman karin bayani, ku tuntube mu kan lambobin mu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalin mu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi dan yaro gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabon Koli. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Kori and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Hujja.
Lafiya kuwa Alhaji? Na san zaki mamakin gani na a wannan lokacin. Kuma na san zaki mamakin yadda na goyi bayan ki a kotu ko? Haka ne. Ina son in san dalilin da yasa kai haka. To ba komai ne yasa ne haka ba illa so da ƙauna. Kuma wannan ya zama madadin sadakin zuciyarki. Na yi miki wannan halaccin ba don komai ba sai don in faranta miki. Babban burina da bukatata ki karɓi tayina. Ki kuma saka min da abin da na saka miki. Ki wa Allah ki amince da bukatata. Jace hannu da bara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar cikin ma bata buya ba. Bala'in nan kai yasa. Wai dama mutumin nan bai rabu da yarinyar nan ba? Maman Jiniyo! Maman Jiniyo! Yade? Me yake faruwa? Magana nake miki fa. Ina jin ka ai. Ashe kai makaryaci ne, maci amana, mugu azzalimi. Maci amana kuma? Ni ne maci amanar? Kai din. Amanar me na ci miki? Ya muka yi da kai akan maganar yarinyar nan? Ya muka yi da kai? Ba ce mun kai ba son ta kake yi ba? Yanzu kuma me ya ƙara kai ka wajenta? Me ka je yi mata in ba son ta kake yi ba? Wa ya ce miki na je wajenta? Kuma yaushe na je wajen nata din? Ban sani ba.
Ni za ka raina wa hankali? Ba kalar munafuncinka da ban sani ba. Ka zo ka kulle ni a gida, kai kuma kana can kana bin matan waje. Wallahi Allah ba zan taɓa yafe maka ba. Maman Shiri, yanzu duk abin da na gaya miki akan yarinyar nan baki yadda ba kenan? Ba zan yadda ba, kuma ba zan ƙara yadda da kai ba har abada. Kinga, Maman Jini, wallahi duk abin da ake gaya miki, shirri ake yi min, so ake haɗa ni da ke. Don girman Allah karki bari makiya su mana dariya. Babu wanda zai haɗa ni da kai, kuma babu wanda zai maka sharri. Allah ne ya toni asirinka azzalimi kawai, idan baka yadda baka duba wayarka. Magana ɗaya hujja ce, hannu da hannu da bara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata ɓuya ba. Abin da Alhaji Muntari da barista Sagir suka yi min ban ji daɗi ba. Ni kaina ban ji daɗi ba gaskiya. Abin nan ya mun zafi saboda na riga na sakankance kawai mun yi winning amma daga ƙarshe suka yi mana yankan baya. Abin ya min ciwo barista. Alhaji Muntari da barista Sagir sun yaudare mu sun ci amanar mu. Kuma wallahi ba su ci bilis ba. Sai na rama. Kwarai bai kamata a kyale su ba. Ba wanda ya isa yi min abin da suka yi min in kyale shi. Kuma wallahi abin da zan musu sai ya fi wanda suka yi min ciwo. Kai ko mai ragaggen kwana barista wallahi sai ya ga irin ramuwar da zan yi. Kuma kika yi kin yi daidai. Ka cuce ni wallahi. Yanzu kai ko kunya yi min magana ma baka ji. Yana, ina so ki saurare ni mu yi magana ta ƙarshe ni da ki, kuma ina so ki fahimce ni. Ba zan saurare ka ba. Ka je ka yi duk abin da za ka yi. Ashe dama duk lokacin da muka ɗiba, duk tsawon shekarun da muka yi ni da ke muna matsayin miji da mata. Ai na ɗauka haddata kike. Ashe ba haddata kike ba. Kallo na kawai kike yi Zainab. Haddarka ta nawa kuma? Duk wanda za ta bada labarinka a bayana take, yadda na zauna nake bata lokaci a kanka, akan abin da ba zai amfane ni ba. Ayya Zainab, ashe ke ma yanzu ba za ki iya cewa komai a kaina ba kenan? Ba ki san ni ba, kuma ba ki yarda da ni ba, tunda kin kasa yadda cewa ba zan taɓa iya rayuwa ba, dole sai da ki. A baya kenan, amma ban da yanzu. Kai can ka nazar ciro ma, wacce na fi so na fi kauna a wannan duniyar, wacce na yadda da cewa duk duniya ba wanda ta yadda da ni kamar ta, wacce na ɗauka na haɗa rayuwata da tata na ɗaure mu guri guda, wacce tarihin rayuwata ba zai taɓa rubutuwa ba dole sai da alƙalaminta, wacce kuma tarihin rayuwata ba zai taɓa cika ba sai da ita. Ita ce ta ƙi yadda da ni, ita ce ta ce ba za ta ƙara yadda da ni ba har abada. Kai cuna wallahi. Zainab, zan gaya miki magana kuma ta ƙarshe, kuma na tabbata a wannan magana da zan gaya miki Allah ma ba zai tuhume ni a ranar lahira cewa na tauye miki hakkinki ba. Wallahi a maganar da na gaya miki na tabbata Allah ma ba zai tuhume ni da laifin na tauye miki hakkinki ba, ko a lahira ne. Shikenan, na gode Zainab, na gode sosai. Zan ci gaba da yakin da nake yi, zan ci gaba da tattali na rayuwata da taki da kuma ɗanmu da muka haifa jiniyo. Ko ki yadda da ni ko kar ki yadda da ni, na gama miki magana. Na gode sosai. Na gode Zainab, na gode sosai. Na gode. Yawwa Salaha kina nan?
Bara in samu ni in zaga kin ji? Yawwa Alhaji. Yawwa, ita tana gida, kaninta ya tafi makaranta, yanzu zan kirkiri fita. A'a, zan sanar da ita cewa zan tafi sai ka samu ka taho, kaga ba za a gane na aikata wani mugun abun ba tare da sani na bane kenan. To na gode, Allah ya bada sa'a. Salaha, na dawo. Sannu, buta maduna karar da ruwa. Sannu Salaha, Allah ya miki albarka kin ji? Insha Allah zan yi kokari in rike ku kaman uwarku. Allah sarki Salaha yar albarka. Maryam, na yi mamakin ganinki. Lafiya dai ko? Wallahi lafiya kalau. Zuwa ne miki godiya. Haba Maryam, menene dan na tsaya miki an kwato miki hakkinki? Matsayinki ya wuce haka a guri na ai. Haka ne. Haba Maryam, wanda ba mu sani ba muka tsaya musu kai da ƙafa. Muka kwata musu hakkin su ballantana ke? Maryam an dade ai. Ta rufe maka girma fa. Haba da Allah. Wannan gaskiya ne. Maryam, a duniya ne fa ake taimakon juna. A lahira kuwa kowa ta kanshi yake yi. Kwarai kam. Amma kin san me ya daure min kai ya bani mamaki kuwa? Me kuma ya daure miki kai? Me yasa Alhaji Muntari ya goye bayan mu? Bayan kuma ni ban masa alƙawarin zan aure shi ba. To gaskiya ban san dalili ba. Ko mami, na san zai zube ga miki kuma zaki ji. Wai kuwa Maryam ya labarin arere yalle le azai ya kuma ji muka san. Assalamu alaikum waje. Munafiki sakarai wawa mace amana. Da ka san ba za ka iya min abin da nake so ba, ka karbi kuɗi na ka zalunce ni. Ke Hajiya, bari ki jin gaya miki. Ni ba karamin lauya bane kuma ba dan iska bane, na san abin da nake. Ke ma abin da kike so in yi zalunci ne. Ni kuma bana goyon bayan zalunci. Ranar gobe kiyama idan Allah ya tambaye ni ya ce me yasa ne zalunci, kina gurin zaki kare ni ne? Dan rufe mun baki ba gidaje, kai har kana da wata gaskiya sakarai kawai irin ka. Kar ki gaya mun maganar banza. Alhaji na yi aiki da shi sama da shekara 20, kwabo bai taba bata ba. Idan da ni matuci ne ai da za a same ni da rashin gaskiya tare da Alhaji. Bana irin wannan kuma bana cuta. Saboda haka duk abin da kike tunani zaki ki je ki. To ka gaggauta dawo min da kuɗi na, wallahi in ba haka ba sai na gurfanar da kai a gaban kotu. Ƙarya ne wallahi. Na ce ƙarya ne wallahi. Wallahi ba wata kotu da ta isa ta karɓi kwabo a hannuna. Haka ce? Kin banza kuɗi wasa ne. Mun ci 1000 sai ce to wallahi tallahi. Ba wani dan iska da ya isa ya karɓi ko kwabo a hannuna wallahi. Ni nake wannan magana. Surkulle ƙarya ne. Waye? Waye? Waye ne? Waye ne? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji, me kuma ya kawo ka gidan nan? Ba na biya ka kuɗinka ba? Fara na so na kama. Sannan na zo duba yan gyare-gyare da za a gidan. Amma fa na kama. Fara ko? To je ka mun gode. Yar amana. Sai yanzu na ƙara tabbatarwa da cewar Allah yana tare da ke.
ina roƙon Allah ya ci gaba da baki kariya da ire-iren waɗannan mutanen. Insha Allah in dai ba alkari bane a zuciyarsa akan ki, Allah ya santa ki da su. Amin yaya Nazir. Yanzu da baka zo ba, da wannan mutumin cutar da ni zai yi. Hai da shi da illahirin irin su babu abin da suka isa su miki tunda muna tare da Allah. A zuwa ne yake shirya za mu je asibiti. Asibiti kuma me za mu yi a asibiti? Za mu je ne insha Allah za a duba idanki. Idan in an miki aiki zai iya budewa. Salaha yar amana za a yi miki aiki. Ki ma idan ke bude ki dinga gani kamar yadda kowane dan adam yake gani a wannan duniya. Aiko yaya Nazir insha Allah idan ido na ya bude babu wanda zan fara gani da ido na sai kai. Na gode. Ina ai mai alala? Ta fita, ta je unguwa. To babu damuwa bari in shiga in dauko miki mafinki sai mu tafi ko? Abba fa? Shi ma ya je makaranta bai dawo ba. To gaskiyar magana ba za mu jira a'in ba abin ma ba za mu jira shi ba. Amma abin da za a yi idan muka je asibitin sai na dawo lokacin da abba in ya dawo daga makaranta sai in dauke ki sai mu koma ko? Yau bari in dauko miki mafin. Har amana ta. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ya haka wallahi ba san iya ba na gaji wallahi. Kai bari kina rawo da ba. Jofo, kai da ba ne kuma ton buri kambo. Ito irun ya. My body dey pain me. Ebi ń pààyàn fa. Ẹ jọ̀ọ́ ẹ má bínú rẹ̀ mí. Ẹ má dara yín láàmú. Mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀. Da rizoli kafe nake samun kuzari, shi nake rikewa da je dukin da zani. Rizoli kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni. Ka rizoli kafe manya ku sha, ka rizoli kafe yara kuma ku. Rizoli kafe ọ maka. Rizoli kafe ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu. Ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta inwere onwe gị. Inwe chim. Èmi ò lè fi rizoli ṣeré o. Ó dáa, ó mara ya gágá. Rizoli Cafe. Ibe da shan da bandu. Rizoli Cafe. Da gaske yana ƙara kuzari. Sannan kuma ga daɗi a baki. Kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni. Rizoli Cafe. Ɗinkin jikina ne ya burge ka ko? Wani ƙamshin turare ne na jin mai ɗanɗanon daɗi a wajenka da muka yi kilashin. Shin dan Allah wannan turaren tunda nake a duniya ban taɓa jin turare mai ƙamshi ba irin shi. A ina aka samu kuma ya sunansa? Na ji wani ƙamshi ya daki hanci na kuma ƙanshin mai daɗin yanayi amma na ji ƙanshin ya fi fita da jikinka bawan Allah kuma ta yaya zan same shi. To ai yalla bai ciwon iri ɗaya ne da ni da kai. Ni ma kamshin turaren na ji shine na biyo shi. Kwantar da hankalinku. Turare ne na Baba Gana Barna Family. A wannan kasuwa ta Central Market ta garin Katsina. Bari in ba ku number wayarsa sai ku je kuma sai ku siya. Ba na buƙatar number waya. Ina buƙatar a san inda zan samu wannan turaren a nan. In kuma ba haka ba in tarkata kai yanzu in tafi da kai station in je rufe ka. A Allah bai me zafi haka? Kwantar da hankalinku ku duka. Ku zo mu je na kai ku inda nake siya ni. Bismillah. Mu je. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abokina. Kaga na tafi na dawo. Eh wallahi. To. Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wa sallam. La. Kaga mun ji. Ai wannan turaren na dade ina neman shi shago ban same shi ba sai anan. Alhamdulillah. Wannan turaren ai shi mai gida nake shafawa mut. Na san in na kai masa wannan zan iya samun ƙarin girma don murnar kai masa jini. Ga kuma wani sabo, Desire is mine. A dama na gaya muku, in dai turare kuke so na fesawa da kuma na oil sai kun zo gurin Baba Gana Barna Family. Saboda haka gani ya kori ji, za ku iya zaben dukkanin turaren da kuke so a nan domin ku gwangwaje kanku tare da iyalan. Tabbas. Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1A1 26.
wato Baba Gana Arabian Prevail. Za ku iya samun mu a nambobin waya kamar haka. Ga masu buƙatar kayanmu na kusa da nesa, kayanmu za su iya riskar ku a kowane gari kuke a faɗin Najeriya da kuma kowace ƙasa kuke, kayanmu za su zo muku da izinin Allah. Baba Dan Audu, ba goshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama? An kaɗe ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanin nasa daban ne. Kawo ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne. Wannan wani irin sinadari ne da wannan? Dahir spices shine sirrin girkin kowace ƴa mace. Shi ne dalilin da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba. Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Me muna ku a yau? Dahir spices. Shi ne sirrin gida. Mafi mishkila. Ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har kiɗan sama. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Hujja. Yadda take tafiya, kwarjininki kamar ɗan damusa. Ga ki cike da kwarjini kamar barka da fitowa jaruma kuma gagaruma. Wato dukkan mace idan har na kalle ki kowace ce ita sai in ga ta koma mummuna. Shi yasa kullum nake godewa Allah da ya zaɓe ni ya ɗora ni a samanka fiye da kowa. Lafiya naga ka shiga damuwa? Wato kunya nake ji idan na tuna cewa na kasa samun muku nasara a kotu, wannan abu yana damuna. Ka daina damun kanka. Kawo mun tare da barrister Sagir su ne suka cuce mu. Amma normal, kar ka daga hankalinka. Wato ganin abin da ya faru sai nake ganin kamar ya tauye wani abu tsakanina da ke. Babu abin da ya ragu tsakanina ni da kai. Asali ma son ka karuwa ya a cikin raina. Babu wani abu da ya barasana. Lokaci yayi da ya kamata a ce ka turo gidanmu. Ba damuwa. Next week insha Allah za su. Allah ya kai mu. Amin ya rabi. Alhaji Muntari, ina son ganin ka yanzu. Ina gida ina jiran ka. Wato ke ce tambadaddiyar da kike bibiyar mijina a koda yaushe ko? Kamata yake fara mun sallama kafin ki kira ni da kowane irin suna. Watsatsiya irin ki ba ta buƙatar a yi mata fatan aminci. To ai ko ba komai ni musulma ce. Menene dan kin mun fatan amincin Allah? Ai ke sai tsinuwa da la'anta su ne suka dace da ke saboda tambadewar ki. Duk abin da kike yi kina yi ne fa dan ki hana ni shigowa gidanki. Hakan fa da kike yi ba komai bane face zaluntar mijinki da kike so ki. Ƙarya kike yi bakar munafuka muguwa makira. Algunguma banza ballagaza jaka akuya wallahi mijina ya fi ƙarfinki. Ban fa yi mamakin jin wannan ba. Saboda mun fa ya gaya min kin iya karnukanci. Ni na iya karnukanci dan Allah dan Annabi ki gaya min inda kike yanzu mu haɗu. Ba matsala fa. Zan yi miki text dan karki manta. Allah ya kyauta. Yar wahala kawai. Alhamdulillah,
abinda result ɗinmu ya bamu idan ta zai buɗe in an mata aiki. Alhamdulillah, alhamdulillah dakta. Amma gobe zan bar garin nan. In ka shirya ko yau za a yi mata aiki? Good. Ni a shirye nake dakta. Ko nawa ake bukata a sanar da ni, I'm ready to pay. So, okay, ba damuwa. Zan faɗa maka duk abin da ake bukata, in yi so sai ka tura kuɗin. Ba damuwa dakta. Masha Allah, masha Allah. Na gode sosai. Wallahi na ji daɗi matuka. Ke, ni za ki yaudara? Ni za ki wa ƙarya? Banza macuciya. Dan Allah Alhaji ba haka bane, ka yi haƙuri, sanda na fita wallahi a gida na bar ta ban san za ta fita ba. Bari in gaya miki, wallahi sai kin bani kuɗi na, kuma sai kun ɗora min riba. In ko ba haka ba, abin da zan yi wa Salaha, ke zan yi wa. Na shiga uku. Kai, yau na ɗauko kaina abin da ya fi ƙarfi na. Wayo Allah na shiga uku. Ka bani kunya Alhaji Muntari. Yanzu duk halaccin da ne maka ka manta? Yau ni ka yaudara? Ai ni ban taɓa tunanin kai ƙaramin mutum bane sai yau wallahi. Ƙaramin mutum. Ƙaramin mutum. Sai ki canza min suna, ki riƙa kira na Alhaji Ƙarami. Ke, bari in gaya miki. Kin gani nan? Har abada ba zan ki Maryam ba. Kuma na fi son Maryam da ke. Domin wannan abu idan kika yi nasara, ni ba nasara ta bace. Ba ni da komai a ciki. Ita kuma Maryam idan ta yi nasara, ina tabbatar miki za mu yi 50-50 ne da ita. Kin ga ko bayan za a yanki Maryam. Ban yi mamaki ba don ka faɗi haka. Dama shi ɗan giya ai komai ma zai iya aikatawa. Kuma wallahi bari ka jin gaya maka. Sai ka san ni kai wa haka. Za ka gane. Ɗan giya. Ni ne ɗan giya? Ƙwarai kuwa. To na yi da ɗan giya ne ni. Duk lokacin da za ki ɗora min mummunan abu, ki kai ni ƙololuwa, ki kira ni biriwuri ba wai ɗan giya ba. Bari in gaya miki. Ki buɗe kunnenki da kyau ki ji. Ya kamata a wannan lokacin dukkanin wani abubuwa da muke ɓoye-ɓoyensu mu nema musu 'yanci, abin ɓoye ya fito fili ya shaƙi iskar 'yanci, kowa ya san abin da ke tsakanina da ke. Kuma ki kiyaye ranar da zan zo a buge. Ina gaya miki. Samira. Na'am. Ina so ki tattara hankalinki ki bani shi nan. Akwai magana da nake so mu tattauna mai muhimmanci. Ina jin ka. Ki riga kin san na farin sani. Ba na boye komai na bayyane yake. Sosai. Na yi miki man ina zan ƙara mata, zan ƙara aure. Ban gane za ka ƙara aure ba. Laifin me ne muka da ka ƙara aure? To ya gaya miki sai an yi laifi ake ƙara aure. Na yi ra'ayi ne zan ƙara aure ba don kin mun wani laifi ba. Wace ce za ka aura? Laila, yar kishiyar ƙawarki, ita ce Allah ya ƙaddara za ta zama matata ta biyu. Wannan ƙarya ne ba ƙaddara ba ne. Wannan cuta ne. Amma ka sani barista, wallahi ba ka isa ƙara aure ba. Ba wani magana aure tsakana da kai, da Allah ka mafi wannan magana. Me haka? Samira, kina da damar da zaki furta komai. Amma wallahi baki da wata dama da zaki hana komai faruwa. Get that into your head.
Maryam ta munafurce ni. Maryam ta san da wannan magana amma ta munafurce ni. Alhamdulillah mun yi aiki cikin nasara. Nan da awa biyu insha Allah za a bude mata idonta. Good, Dr. Fat. Na ji daɗi sosai kuma na gode sosai. Ni ma zan je gida na shirya sai na dawo sai na biya na tawo da ɗan uwanta. Kaga don Allah ka daɗe ka dawo da wuri. Insha Allah ba zan daɗe ba. Ba zan wuce 30 minutes ba zan dawo. Masha Allah. Yayi Nazir. Na'am. Kaga dai ba zan bari kowa ya bude min ido na ba idan baka nan, saboda kai nake so in fara gani kafin kowa. Kar ka dade dan Allah ka dawo da wuri. Babu damuwa yar amana ta, ni dai fata na dama aiki cikin nasara kuma an yi. Insha Allah da na je na shirya ko fitowa zan yi sai na biya na taho da abba na san sun tashi daga makaranta. To haka za a yi insha Allah. Amma dai ba kya jin wani abu ko? To ko za ki kwanta? A'a. Allah ƙara sauki ko? Amin. Farin jini. Maryam a shaka kike? Ke munafuka ce. Ba kya so na baki kaunata. Gaskiya Maryam kin ban mamaki. Yanzu ni zaki munafurta? Ni me ne miki Samira? Me ko kika mun? Ashe dama yar kishiyarki da mijina suna soyayya kin sani ko baki gaya min ba? Dan bayan da zaki gaya min cewa baki sani ba. Wallahi kin sani. Soyayya? Wallahi Allah ni ba abin da na sani. Kalla Maryam, ba abin da zaki gaya min kas duk abin da kika gaya min ba zan ji ba. Nagode. Kai abin da zan yi gaya miki kenan. Wallahi ba abin da na sani kin ga. Wallahi ni ba abin da na sani ban san komai ba. Mun kana ayayi. Yawa. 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 Yanzu biya zan yi in je in ɗauko ƙaninta abba mu ce can mu je gurinta dan na san yanzu ya taso daga makaranta. Allah sarki yar amana. Yau dai za ki gani. Yawwa Malam Abba. Ya makarantar? Lafiya kalau. Ka san asibitin ko? Na sani wajen hanyar makarantar mu. Yawwa, Abba mu je ko? Ah! Lallai ya da shi. Lallai. Hujja, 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 hujja. Baiwar Allah, mun yi da Nazir ciro nan da minti 30 zai dawo. Gashi har tsawon awa 4 bai dawo ba. Kai haƙuri dan Allah haka ne, ka dan bashi lokaci. Na san cewa kila wani abu ne ya tsayar da shi, amma yanzu haka ni na tabbata yana hanya zai zo. Gaskiya sauri nake yi, saboda ina rounding ina duba patient. Kai haƙuri. Na yi alƙawarin cewa ba za a buɗe min idona ba sai idan yana nan. Ai ba wani ta matsala ko? Barista, wace ce wannan? Laila ce. Me kake a gidansu? Me kuma alaka ka da ita? Haba Samira, wannan wace irin tambaya ce? Oh, tambaya na ma kake yi? So nake in sani menene alakar ka da ita? Samira, ki haƙuri. Mu je gida zan miki bayani. Mu je gida?
ai a nan da na ganku a nan za mu gama magana ba inda zani don ba ya mace wanda zan ganta tare da mijina ba in tsaya in kalle ta. Da Allah dakata. Ba a yarinyar da za ta zo har cikin gidan mahaifina kuma har harabar gidan mahaifina ta zo tana gaya min magana ba. Ba a halicce ta ba. Ke kan bakinki. I'm not your mate. Ba da ke nake ba. Da mijina nake yi. Mijinta? Sai ka je ka bi ta ka gaya mata abin da ya kawo ka. Amma ina so ki sani abin da ya kawo ki shine ya kawo sa. Ke, I will definitely have your time. Amma yanzu ban da lokacinki. Da shi nake yi. Barrister, I'm listening. Gaya min me kake yi a gidan nan da wannan yarinya. Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Kore and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.